ina ne kai? Dan Najeriya. Kamar ya dan Najeriya. A wani gari ka zo? A Kano. Kuma ka zo kana ta kallon gidaje babu a garin ku? Wallahi garin mu ba sai da kai. Babu irin gidajen nan ku a garin ku. Babu a garin ku? Wallahi duk tarare. Duk ba irin gidajen nan tun sai kallon su kake wa'annan gidajen. Ba sai da kai a garin mu da Allah na zo na kai. To wannan gidan sai ka biya kuɗaɗen su guda nawa ka kalla? Guda nawa ka kalla? Guda nawa ka kalla gidajen nan? Guda nawa ka kalla? Guda nawa ka kalla gidajen? Zan baka da rabin kwano. Dawa? Mu ba magana dawa muke ba. Magana kuɗi muke. Na ma yadda nake sa ta yi kamar da taka. Guda nawa ka kalla a gidajen nan? Yawwa kuɗi magana kuɗi muke a nan. Yawwa. Kai zo mana. Kawo nawa? Kawo kuɗinka. Bari in taɓa wannan abu. Ka taɓa? In ka taɓa ya ka ƙara, in za ka bada 5,000 ka bada 10,000. Wannan ba da Me a nan? bari in taɓa. Me a nan? Me a nan? Zan ba ku dawa rabin kwano kafura ku jale. Gidajen da ka kalla na nawa ne? Wa'innan gidajen da ka kalla na nawa ne? Wa'innan gidajen da ka kalla na nawa ne? Sai ka biya kuɗin kallon gidajen. Yara aiki shi haƙuri. Kai, kawo 5,000, kawo 5,000 amma sauki. Wallahi ban da kuɗin mota ne garan. Tafi a ƙafa kawo kuɗin motar. Nawa? 20,000. Da biyar. Wannan gidan da ka kalla na 7,000 ne, wannan na 8,000 ne. Wannan gidan da ka kalla na ku ne da za ka kalle shi. To ya haƙuri kaɗan garan. Nawa ne da kai? Bari mu yi. Kano. Wannan raba shi. Don ubanka. Guda nawa ka kalla ma wai? Ya haƙuri kaɗan na kalla. Guda nawa sun ga guda nawa? Sun kare. Guda nawa ka kalla? Ɗaya. Ka tabbatar? Yi wallahi. To zo mu kyale shi. Da kai ka kiyaye. A ka taba. Idan ka taba. Ka taba. Ka taba. Banza gida goma na kalla ni can musu gida ɗaya na kalla. Su ne kuma na ba su wannan dawa rabin kwano sai ci gaba da kalla amma wallahi sai na taɓa. Taɓa su gani. Allah ban da ko biyar amma wallahi sai na taɓa.